Mutumar bala'i. Rahama. Wace ce? Allah na gaban gane ki ba da farko. Allah ko. Na yi kyau ba? Ta da fiya ki to rigar na wallahi ina tace amma ban da kuɗin ta Allah mai kika siye ta. Wallahi kin ga kawata ba ta. Sauran ke ba? A to ban gane ba ta ce ba ba ta kai ba ta ta shi kai? Ke san kar gida mu akwai wani ne ana kiran shi. Ke ba ki da wata matsala da kin je shagon shi kawai kina cewa me kyau ba ta biya ba ki da wata matsala. To ni kake da na hankali ki tani in wani je mutum ya rarre na mun wayo ya za a kawai daga na ce mai kyau ba ta biya ba ni haka ake yi. Wallahi tallahi ba wani rena ni hankali da zai. Iyaka da kin je ki san ce me kyau ba ta biya ba ki da wata matsala. Mai kyau ba ta biya kawai ban Da kin ce me kyau ba ta biya ba ki da wata matsala. ikon Allah sai kallo. Kike da bai baro zani. A da ba zan jabi mai ruwan da nan gano kassala amma tunda an yi haka. Mu ko ba kawai ni ba ma ina ga shi mu je ki nuna mu. Ya ta ji zai rike haka. Ai ba zai yi zai rike haka. Wala shi za ki kai. Idan kin yadda ko a yanzu za mu iya tafiya amma fa idan mun je ba za ki yi sai dai idan kika ga na shiga shagon da kika gani to shi ne shagon. Ai yau ina gaya miki sai da gobe sai kasa kasa da ni wannan ba zan ɗebo ba sai mun ja mu je. Ai kuwa. Shagon can kin kalli wancan shagon? Shi ne shagon da nake gani. Shi ke nan kan je mai kyau ba ta biya an gama. Kuma kin san bara ki bini bare sai dai ki bari idan na je cikin shagon in na nuna Ba miki komai ai kuwa haka bayar ruwa na gode kin so ni da arziki. Ba komai. Sai ki dawo ina nan ina jiran iko Allah baya ai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai. Kyau ba ta biya ne. Ah, godiya nake yan mata aka yi. Yau ma an shigo. Wallahi Ina ga miki gashi na ki baka sabon ka ina ga miki. Kai kai kan ka bari. Ai loman ne. Ai ke kin san hankali kiyata kin san da kyau ba ta biya. Mara ki so ne. Amma yanzu dan tsaya gaskiya. Yanzu na zama. Ne ga ko wuce ma ne ga ba. Babu ba ta lokaci yau nan ba. Kawai ina Allah ya hada mu da ke gobe ma ki dawo. An ji wannan fa ban san ki mun wasa. Ai ko yanzu nan ma. Ba ka da matsala ne kyau ba ta. Ba matsala, ba matsala. Dole muna da. Mai kyau ba ta biya. Barka da ya gani. Jin daɗi yan mata sai kuma ya da kika sani. To anan da Allah na so na da labarin ka ba bai kara. Wai ita kare suna da suna. Ka ma wuce ne kina ga. Ke da kyau tun da. Ya ma wallahi wani biki ne zamu yi hakuri. Na san yanayin da ya ci mutane. To shi ne ce bari da Allah ku. Ba ka rage abuwa kawai. Ya ma irin wani kaje kuma. Wai kana ki. Amma ina ganin kula kala. In dai ki fara Da kuma. wancan haka. Da wannan. Da wannan. Da wannan. Ko ta kawata ma za ta tsada ita ma ina ga. Ba matsala haka. To ba da ba me kyau ba ta biya. Godiya nake mata yanzu rinta. Wannan ba da. Rinta yanzu. Zai na zama. Tifa gari da ka kusa ko kuma sanatu za A ba duk ba yi shaman. Vista. Ai can gidan mu ne. Kyau ba ta biya. Godiya nake yan mata. Kada mu samu ai akwai cikin ina gaya ma. Wow! Shege ni. Allah dawo da ke gobe. Kuma madu. Ai kamar ma na dawo. In zo da mai baro in zan dawo. Zo za ki zo da mai ba. Ba damuwa. Domin kirara baro. Assalamu alaikum. Allah ta ji gida. Da kai ne kan ya magana. Sai an samu ciniki dai ka ji nan dai alhamdulillah. Gaskiya alhamdulillah. Ni yau gani muka kaja da wuri ke bin kanta. Ka san yanayin al'amura ne ni ma dai na ji. Wannan riga ya dan. Na biyo can wajen su Alhaji Abba ne, wajen su Alhaji Cizo. Shi ne nace bari dai in talle ko shagon nan inda aka bude ka san ban samu da. Ai da baka zuwa da kaca Amma gaskiya kasuwa na tafiya. Na ga manyan rigunan nan ma sun kare. Mana haka.
kira ni a waya ya turo ma da wasu kaya sai ka tura da bala yanzu abin da ya yi tura da bala da cikin da aka yi alaba shi gobe zan shi na zakiya ya kawo ma kaya bashi ba gaji na bude ma shago ne ya ce gaba mutane ta bashi irin waɗannan ban gane dubawa ba kai bari in gaya ma an fito ba a mutum ni fa har wata inkiya na gani baki shagon kawai mai kyau ba ta biya an gaya min ko jiya an ga 'yan mata sun zo nan ba sun fita da manyan riguna babu shin ba a gaya min cewa kana zuwa tunanci a gidan zagaro ba an ce kana zuwa a ina shirin mutane ga ya ba kaya na ga zahiri ka ce ban shirin mutane ana so a da kai ok yanzu ba ka so haɗa da ni to kuɗi su haɗa da ba ni cinikin da aka yi ba kuɗi ma ka sani waje na kai dole ka koma tura kuɗin ruwan nan da na duba ma in doki dukiya ta in duba ma a shago ka je kana rarraba wa 'yan mata ka ce in duba ma malam get out ai duk da baka san abin da yake ba da baka a wannan shago gware in kulle shi mutum ka fita da ba ka fitan bane gware in kulle shi ba ma ga amfani